Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Sannan da sake saduwa da ku a yau a wannan sabon bidiyon. Insha Allah a wannan bidiyon zan nuna maka hanyar da zaka buɗe account na banki ta cikin wayarka. Amma kafin mu wuce kai tsaye ga bidiyon, in baka samu kamar subscribe baka samu ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa ka zaɓi all, ta haka ne da zarar mun ɗora bidiyo za a sanar da kai. Mun gode. Mu shiga domin a fara wannan bidiyon. Da farko zaka fara zuwa ka nemi dialer na wayarka, ka gan shi nan ma baka da shi ka je ki downloading wurin kira na waya kenan, inda zaka danna lambobin wayarka. To da ka shigo sai ka jira shi ya buɗe. Bayan ya buɗe kawai sai ka danna wannan number *710# sai ka danna. Misali a wannan line ne yake son buɗe account na banki, sai mu jira shi ga ya ce open bank account, sai ka danna akan number 1 din nan, sai ka senda. Bayan ka sai ka jira shi zai maka searching ya buɗe, sai ya ce open with VPN, open not VPN. to sai mu danna kawai akan na farko, sai mu yi misali da muku, sai ka senda shi, sai ka je ya ce enter your VPN. yanzu dai ba zan sa VPN ba, sakamakon cewa ni ba buɗewa zan yi ba, bayani ne na zo na muku akan yadda za ku buɗe ku samu sauƙi ba kun je banki ba ana sa kuna wani cikin form, ko zuwa za ka yi requesting acikin a baka acikin. Yanzu da ka buɗe haka za su turo da account number da bayanai da komai da komai, kana sa VPN ka ƙarasa nuna musu sunanka da komai da komai, za su buɗe ma account. Ɗayan kuma na ƙasan ko ba VPN za ka iya gwada buɗe account da shi, amma bari mu gwada muku na ƙasan mu gani. Sai mu sake danna sai mu jira shi ya searching domin ya buɗe mana. Bayan ya buɗe kawai sai mu ce number 1 kenan, sorry sai ya ce number 1. yau sai ya shiga na ƙasa number 2 kenan, ba VPN. sorry network ya bamu matsala, amma kai ma haka za ka yi domin ka buɗe bank account na access kenan a cikin wayarka. Idan Allah ya mana in ka ji daɗin wannan bidiyon to ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana like a wannan bidiyon, kai mana share da yan uwa da abokan arziki domin su masu amfana. Mun gode, ku ci gaba da kasancewa da Kaduna Daily Tech. Sai mun sake haɗuwa da ku a bidiyo na gaba.